Allah mai rahama. Cira da amincinsa su tabbata ga manzon rahama. Muhammad shugabanmu haske ga duniya, ya zo da musulunci ya kawar da duya. A Makka aka haife shi ya bini kauna ga kowa, aminci da gaskiya suka zama siffofinsa na farko. Ya yi kira zuwa ga Allah Ubangijin talikai, ya koyar da ta sai adalci da kyawawan halaye. Salati gare ka ya Rasulallah, shugabanmu mai daraja. Kai ne jagoran mu zuwa aljanna mai ni'ima. Mu bi sunnar ka da zuciya mai sarkaka, domin mu samu ceton Allah a ranar lahira. Allah ka kara cira da aminci ga Annabi Muhammad, iyalansa, sahabansa da duk masu binsa da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Amin.